Gidan Hausa, ga gidan Hausa. Ku bani tambarin FC sun yi nisa, koyar da tarbiyya har ilimi sai gidan Hausa. Tambarin FC sun yi nisa, koyar da tarbiyya har ilimi sai gidan Hausa. Allahu kalikin iya mulki, kai kake mai da abun kusa ya koma nesa. Allah ka kara ninka salati gumma aiki manzan mu wanda babu kamar sa. Sannan ka bani damar waƙar kar ka kawo mini matsala ta sa in fasa. Harshen uwa na zo zan wake wanda ko haifaffen cikinsa babu gwaninsa. Ga ɗalibinsa jebi naira babu wasa, gidanmu yau na zo in wasa. To ku ban kiɗa in taka, na fi so ko ta ina a dinga jefan busa. Karo da karo sai rago, na sani shi kuma ɗan akuya ya kasa. Harshen akwai wuya nazarinsa, kai karatu a kansa sai ka furtan amsa. Ɗan uwana da tambarin MC sun yi nisa, da tarbiyya har ilimi sai gidan Hausa. Da kwari na karatun nahu sai na hango ilimi kala-kala a cikinsa. Sannan da ka'ida ta rubutu ta yadda zan daidai banda kuskure a cikinsa. Sannan da duba fannin adabi da rabbe-rabbensa da duk abin da ke a cikinsa. Na san asali na Bahaushe, sannan da hanyar da ya dinga yada harshen nasa. Daga nan sai na koma na san shin ta yaya harshen ya dinga yin bunƙasa. Malam da na yi karatun fasara sai na koma burci na gane sautin nasa. Na yi ilimi na bincike sannan sai na san Bahaushe shi da sana'o'insa. Na tsaya na san hanyoyi irin ta yadda Bahaushe ya koya harshen nasa. Daga nan na san Bahaushe da garuruwansa ai da dukkanin muhallin nasa. Na yi nazari a kansa shi makarin harshe ko ina da tsarin nasa. Na yi nazari na drama, na yi nazari kan waka. Ɗan uwana dole ne a guna in ce ta yi rana. Da tambarin MC sun yi nisa, da tarbiyya har ilimi sai gidan Hausa. Da an ce Bahaushe mutum ne shi ai mai asali mai tushe. To idan ka duba shigarsa ko ku al'ada babu wanda ma zai kushe. Hada da tarbiyya ta Bahaushe bangaren maki 1000 akan 1000 zai kwashe. Duni sandare gari zai waye ko na cewa dukkanin duhu zai washe. Ko cikin al'umma yau in ka duba Hausa ta yi reshe-reshe. Harshen Hausa ya zamo lantarki ko ina yanzu yana ta haske sashe-sashe. Dan uwana da tambarin MC sun yi nisa, da tarbiyya har ilimi sai gidan Hausa. To malamai zan gaida tun da su ne suka zama garkuwa a gare mu. Malam Abdul be Mukutar na gaishe ka, yau ɗalibin ka ke gaishe ka. Da Malam Tijjani M Salihu a gaishe ka, ɗalibin ka ke gaishe ka. Hafsat Bagari na gaishe ki, ki sani yau da ɗalibin ki ke gaishe ki. Malam Ibrahim M Gandu a gaishe ka, ɗalibin ka ke gaishe ka. Malam Bashir Ibrahim gaishe ka, yau da ɗalibin ka ke gaishe ka. Awal Shes Isa a gaishe ka, ka sani yau da ɗalibin ka ke gaishe ka. Ga tantina gurin dattijo Sunusa Hashim, yau ɗalibin ka ke gaishe ka. Asiya M Nafi'u na zo gare ki, ɗalibin ki ke gaishe ki. Sannan ina Azima Mansur a gaishe ki, ɗalibin ki ke gaishe ki. Fauziya M Hassan a gaishe ki, ke ma yau ɗalibin ki ke gaishe ki. Maimuna M Kabir a gaishe ki, jebi naira yau ina gaishe ki. Maryam M Gora to a gaishe ki, ɗalibin ki na gaishe ki. Bello Muhammad a gaishe ka, kai ma yau ɗalibin ka ke gaishe ka. Ina Bashir Lawan Fage, kai ma a gaishe ka, yau ɗalibin ka ke gaishe ka.
gaishe ki ɗalibin ki ke gaishe ki. Sa'adatu Adda'u Isa a gaishe ki ɗalibin ki ke gaishe ki. Rukayya yan Garba to ba ni manta ki ɗalibin ki ke gaishe ki. Hauwa yan Isma'il a gaishe ki yau ɗalibin ki na gaishe ki. Hauwa yan Adam gaishe ki ke ma ɗalibin ki na gaishe ki. Nafisatu Kabir Adamu a gaishe ki ɗalibin ki ke gaishe ki. Jamila Muhammad Sa'ad a gaishe ki yau ɗalibin ki na gaishe ki. Tahir M Ibrahim a gaishe ka yau ɗalibin ka ke gaishe ka. Wani Sani na gaishe ki. Ahmad M Mika'il gaishe ka yau ne ka sani ɗalibin ka na gaishe ka. Malam Anas Salisu gaishe ka yau ne Jabi ne Raya na gaishe ka. Maryam Bawa na gaishe ki. Abdulhamid Hassan gaishe ka. Sannan akwai Muhammad Sani Isa shugaba gun ɗalibai gaishe ka. Kayi rana